Akwai irin abubuwan da ya kamata mu rinka mai da hankali a kansu a matsayinmu na Hausa individual, amma ba ma mai da hankalin mu kai. Well, idan abu ya shige muku duhu, na kan je in yi bincike, iya bincike, in nemo muku abubuwan da suke faruwa. To asalin labarin Shushu ne da wancan sauran. Shushu tun tana gidan mijinta babu abin da Shushu ba ta. Asali ma mijin Shushu ba shi da komai. Shi yayan Shushu shi ya gina musu gida a wannan unguwa uku. Ya ɗauko Shushu da mijinta, ya yi furnishing da komai, ya ɗauko Shushu ya da ita nan. Kunji ɗaya, dangin Shushu ba su san tana da wani dangi shi yaya ba. 247 suna tare, in tana wajen aiki Shushu suna tare. In za ta koma gida sai ta biya inda yake ta ɗauko shi. Suna rayuwa, babu wanda ya taɓa raising finger ya ce ga abin da yake faru. Iyayen Shushu ba masu kuɗi ba ne, but still Shushu tana abubuwan da kai ma ka san is questionable. Shushu tana da aure, amma Shushu ba irin abin da ka san macen da ba ta tsoron Allah Shushu tana yi. Ni na so a ce abin bai kare akan yaya ba, akan Shushu ya kare. Allah ya saukan mata da izinin abin da ta yi. Saboda daga bakin budurwarta wadda take cewa tana son ta, akwai lokacin da ya taba shi kolan mijinta ya taba kama chat din su tana yi wa mace. In na faɗa muku sunanta za ku santa. Yar fim ce kuma sannan yar TikTok ce. Tana yi mata chatin na soyayya. Sai mijin ya kama ya gani, sai ya ce ya haka, ya neman mata wa'azi. Sai take gaya mata kan cewa mijina ya kama ki wai ita wacce ta tsorata. Ta ce ke da Allah share shi, na gama da shi sai yadda na yi da shi bla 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 bla. Suka je umra sun dawo, of recent sun je umra sun dawo, ba su je da mijin nan ba. Ku duba baya, wannan lavish sunan da aka yi na last year, ko kuma in ce farkon shekarar nan, yaya ne ya sponsorin sunan nan. Yaya shi ke siyan kayan abinci ya kai gidan mijin Shushu. Yaya shi ke komai abin da miji zai yi. So he's been fed up and tired of irin wannan rayuwar, sai ya ce ba zai iya ba, shi aure zai. Shi ne fa nan fa ban mi ya tashi. Ta ce billahi allazi huwa rahmani, ba wanda zai yi aure, kan ya yi aure gwara ta kashe kan. To shi ne aka rinka kici da ya hana ta. Da ya hana ta, ta je ta yanke, ta fito wannan kishin abin karye aure su rabu. Ta ɗau wuka ta daddaba mai, ba fa wanda yake mahaukaci. No matter how you cover things, Allah sai ya to duk abin da kake yi. Na zo gare ku matan aure da kuke bin maza, duk abin da kake kashe auren ka je kai abin da za ka yi, wallahi har kinsin nan ma'aiki ba zai barka ba. Ba ta yadda za a yi from nowhere ki tashi mai miki alheri, shi yake miki komai a rayuwarki, kuma sannan kuna cewa wai shi yaron mijinta ne. To ba wanda bai san yaya shine mai kuɗin ba, shine money machine din. Mijinta ba shi da ko sisi, uban kowa ya sani. In ba ku sani ba ku je ku bincika, yaya shi yake komai daidai da ruwan da za a sha a gidan shi yake siye, shi yake komai, mai kuɗi ne. Ba wanda bai san yana da rufin asirinsa ba daidai gwargwado. Shi wancan kolan ba shi da komai. To don haka in za a yi adalci a bincika, ba wani wanda ba shi da hankali a ciki. Ba wani sai mutum ya zo ya laifi sai a zo ana cewa wai ba shi da hankali, he is depressed. Wanda yake fama da depression ya fita daban. Kai kuma kolo, kai ne babban munafiki da ana aikata abubuwa under your roof saboda kwaɗayi. Ba za ka iya fitowa ka faɗa ba. Wallahi Allah dai ya kyauta, Allah ya raba mu da mummunan kaddara. Gaskiya ita ce wannan gaskiya, iya abin da ya faru. Amma ku ɓoye ba zai hana gaskiya from surfacing ba. Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya raba mu da mummunan kaddara.